ni Garba mai walda ka ci dubu sai ceto gaba ko rashin sani ga dan gari ganganci ga tsohuwa fitar rabu. Wallahi in kika yi mani wannan kallon sai in rika jin kaina na wani dul. Garba mai walda. Aure zan kara. Bana bakin ciki ta zo ta ci tsiyar da nake ci a gidan. Balangu ne ko tsire? Inna a wannan marar gari ne nake ta kokarin in samu ka wani da yunwa wani. Shine na samu rabin awo. Gari? Ka kama na kaman wasu inyamurai? Sai garin tuwo, a sai manja, a sai magi, a sai daddawan miya kuma ki aje min 40 in na dawo na sai goro. Me gida 200 ne fa ka bayar fa. Garba mai walda.